Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Qissatu TV domin jin tarihin annabawan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. Masoya annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. To kamar inda aka sani wannan kasir albidaya wan nihaya, tarihi na shugaban halitta Allah, shugaban farko da ƙarshe, shugaban annabawa da manzanni, shugaban mala'ikun da manzannin mala'ikun, shugaban mutanen farko da na ƙarshe, shugaban duniya, shugaban lahira, shugaba a gabas yamma, shugaba a kudu da arewa, shugaban da ya cika duniya ya cika sama, ita fadar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alaihi salatu wassalam, annabin rahama kenan, shi ya gama ko ina. Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Alkawa. A ci gaba da saurare lafiya. Annabi alaihi salatu wassalam, shi sa wannan kaset da ake na awa 500 kullum ina faɗa godiya muke ga Allah, bai kai cikin cokali ba, amma idan Allah ya baka ni'ima ya ma baiwa to ka gode masa. Wala in shakartum la azidannakum, kullum sai na faɗa, in Allah ya ma kyauta ka gode sai ya ƙara. Allah bai mana kyauta ba, bai mana baiwa ba sai da ibamu annabi Muhammad, muka zama mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu. Wannan abun mu gode wa Allah ne, shi sa muka ce alhamdulillah. Wa amma bi ni'matu rabbika fadis, ba laifi ya annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah, ka gode wa ni'imar da ubangijin ka yi maka. Komai Allah ya bashi. Allah sa ice masa wa duha wal layli iza saja. Allah ya ce wa duha, na rantse da hantsi, safiya kenan, lokacin da rana duwatsunta ya fara zafi shine duha. Allah ya ce wallaili, na rantse da dare, iza saja, in ya taro duhunsa, duhu dudum. An gane ma wadda aka rabbuka wa makala. Wannan magana sa Abaja alce suke cewa ai gashi nan ubangijinsa ya ban kwana da shi, ya rabu da shi, annabta ta yanke masa. Sai Allah ce ma wadda aka rabbuka wa makalla, ubangijinka bai ban kwana da kai ba, wa makalla bai juya ma baya ba, ba kyale kai ba. Haka annabta take a dan gijin kiri sannan ta bude. An gane walal akhiratu khairul laka. Allah yace ai lahirar da muka baka ai tafi duniya. To ka duba duk abin da ake annabi ana, amma Allah ya ce a duniya mecece, ai ba a san ka ba, ba abin da muka baka sai ka je gaban mu, saboda nan kan to kowa ya je. Duk wanda baya ganin annabi wanne, to ga ranar da ya zama wani kuma agun wani haka ne. Allah ba wani bane, annabi to ga yaya ranar Allah ce tasa ce kuma tasa ce. Kaji yanda fa Allah ce walal akhiratu khairul laka, lahiraka da muka baka can zaka je tafunan duniya. Kaga dai annabi Muhammadu a sallah sai da shi za ta yiwu, in ba shi ba sallah. Azumi sai da annabi, in ba shi ba azumi. Zakka sai da annabi, in ba shi ba zakka. Hajji sai da manzan Allah, in ba shi ba te ba. La ilaha illallah sai da manzan Allah, in ba shi ba ta karɓu ba. Ka fahimci wannan? Ɗaurin auren ba manzan Allah bai ɗauru ba, ko nawaye. Suna in ba faɗe shi ba, sunan bai yi ba. An gane? In ka zo huɗubar juma'a, sallan ma gaba ɗaya ta juma'ar in ba sunan manzon Allah, na rantse da Allah ba te ba, ita kanta sallar. Sallar gawa sai da annabi za ta, in ba a faɗe shi a sallar gawa ba, sallar gawa a je a sake ta ba te ba, sai an danki sunan manzon Allah a cikin sallar. Kuma abun ma da za a gaya gawar annabi ne ice ga yanda za a yi. Sallar kisfewar rana, sallar kisfewar wata, sallar sha da fari. An gane sai da manzan Allah, in ba shi ba te ba. Sallar yaƙi
sai da manzan Allah, sallar duha sai da manzan Allah, an gane sallar idi babba da karami sai da manzan Allah, in ba shi ba su ba sallolin gabaki daya, an gane zumunci sai da annabi, in ba zumuncin bai ba kowa ya faɗe shi, an gane haƙƙin makotaka sai da annabi, in ba manzan Allah haƙƙin makotakan bai haƙantu ba, ka gane to ka ji wannan karatun. Haƙin abotaka ni abokinka kai abokina da Allah yake cewa aina mutahabbina fiya, ina masoya danni, to in ba annabi wannan soyayya bata kullu ba, an gane sannan addu'an zaka ce Allah ban kaza, in annabi ya sa hannu ba addu'a bate ba, ka fahimci wannan. Duk motsin da wani mai musulunci zai akan musulunci ko addini akan addini, in ba annabi Muhammadu bate ba, to amma Allah ya ce duk da wannan a duniya Allah ce ba mu baka komai ba, ai abin da muka baka ina lahira, walal akhiratu khairul laka wala sawfa yu'tika rabbuka, wala sawfa yu'tika rabbuka, wala sawfa yu'tika rabbuka. To kaji abin da Allah ya faɗa, dan Allah dan annabi a ce komai sai da annabi, in ba shi komai din bai zama komai ba, sai da shi zai zama komai. To amma duk da wannan Allah ya ce duk wata kyauta da muka yi ta duniya ai ban yi ba, sai ka je gaban mu zaka ga kyauta, an gane. Allah ya ce ranar alkiyama Allah ya ce me za mu ci da ita, me za a zo mana da shi da za mu karu, shi ba Allah zuwa zai ce duk ku tattaro ibada zan karu, Allah ya ce a'a, wa man jahada fa inna ma yajahidu inna Allah la ganiyun anil alamin. Allah ce duk ne kokari kansa yaje wa ni Allah ba na karuwa, ka ji fa duk abin da zaka yi wa Allah wai na ibada ka ji alkiyama ba kansa zai bai ba, a'a kai zai da shi, kuma kai ɗaya ma ya ninka ma 10 ba haka bane, an gane ai. Shi yasa ce to wannan ranar mu me zamu ci da ita, ba dan mu nuna ka ba da ba mu tashe ta ba, shi manzon Allah ke yace hisabun ba dan mu nuna ka a gun hisabi ba da ba za mu hisabun ba, siradin ba dan kai ba da mu fitar da shi ba, tashin ma da za a yi wa annabawa da mala'iku ba dan kai ba da ba mu tashe su ba, aljanna ba dan kai ba za mu bude mu ce a shige ta ba, an gane. Allah ya ce ni Allahu in ba dan kai ba ina da ba zan fito fili ba, kai ka fito ni na fito da kai ka fito da ni, ka faɗe ni na faɗe ka, shi yasa ka ji Allah ya ce ibada ta ma in ba kai kowace iri ce ba te ba, ba an gama ba. Kullum abin da ake so da bawan Allah ya fahimci matafiya Allah, kakkarin ka tunanin kai Allah za ka je gunsa za ka yi me zai ci da me zai ci da tarkacen ibadarka, ibadan ma duk bari in aka tattauna ta ai za mu zo kan sallah, za ka ji inda ma sallah take, wallahi ko kana sallah sai ka ji akwai gyaran rake a sallah. Tambaya fa 12,000 ta sallah nawa muke yi, to sai na zo in ware wasu ka ji ma in ma kana sallah sai ka ce to ba fa in koma makaranta ma Allah. To shi ko annabin nan da Allah ya hasko ma ibaka shi za ka riƙe ka ƙaunace shi ka so shi ka girmama shi, wa waqiruhu wa azimuhu. Allah ce waqiru ku ji nauyin annabin nan, wa azimu kai ku girmama shi. Qur'ani ne yake gaya ma wannan, to Qur'ani ya baka wannan umarnin, me ya kamata kai a ce dai ka ji nauyinsa, kuma gashi nan girmama mun shi. To wani irin girma kai za ka yi wa annabi? Allah ne baka umarni a Qur'ani, to kake jin wannan girman ya za ka bi annabi shi? Kuma Allah ce wadi'ullaha, na sha gaya muku wannan ko abin da yasa nake faɗa, ina faɗa masu nahau su suke ganganci akan annabi, na rantse ma da Allah wannan gun duk wani mai nahau na duniya bai sai fasara shi an da yake ba. ai media nake faɗa, ba haka bane? Wannan wawun adafin baka isa ka fassara min shi ba, wadi'ullah wa adi'ur rasula, baka isa ka fito ka ce ka'idar fassara ta nahawu sai ka canja ta wallahi. Don ka in baka canja ta ba, wannan wawun tana tasawa da Allah da annabi, Allah bai fa annabi ba, annabi fa Allah, mu kuma san ba haka bane, kuma shi Allah haka iba karatun, sai dai mu a baki mu ce saboda mu al'umma annabi ba ma shirka, mun san girman Allah, mun san annabi bawan Allah ne, dan bawan Allah ne, dan baiwa Allah ne, baka masa agun Allah ba ka muke faɗa. Shi yasa nake cewa wannan karatun da mutane suke wai cewa sun yi, to ai na hau gashi ka zo ka fasara, ko inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alan nabi, inna Allaha wa mala'ikatahu, wannan ma ba ta fasarwa, sai fa an sa tasgiri an yi istihadanci, inna Allah thumma tasgiri ce to sannan ake.
shi sa ni ba ma na son banna karatu maganar nahau ma ba abin da yasa barna yake sa shi ke sa girman kai ka ji mutum ya fito yana ganin Allah ma zai ma gyara haka ba karatun yake ba to na san shi su aswadu da'ali lokacin da aka ce wa Qur'ani wasali an gane shi ya ce zai ma wasali kuma da ya zo kan kulluwa sai ce kulhu Allahu ta yi kaɗan ko a ƙara ta sai ka ce ibn Hajar ce na kashe ka wallahi sai ce zai yanka shi sai ma da aka hana shi yace ba mun yi bane dan mu Allah ta'adi dan wannan ba za su iya karantawa ba wasali ba su ga wasalin si mu da kanka muka ce ai kai ka isa ka ƙara Allah wani abu shi Allah bai san Allah ba ka gani duk irin wannan to din nan sai kai mutun ya rakito wani karatu ya ce wannan gon an ce kaza to kai an ce kaza a nahu wani Qur'anin a Qur'ani wannan hawan ma yana faduwa ya ina kai ina wannan karatun ma musamman karatu zo kan annabi sai a kakalo wata magana da babu ita ma a karatu sai mutum mun ce Isra'ili ne wanto wai Isra'ili ne wai ce ana karɓar Isra'ili a ina ce karɓar sa ba a karɓar Isra'ili malam shine ƙarya a kirkiro abu a sa'a a cikin addini ba Yahude ko ba Nasare ya kirkiro abin da baka da ilimi a kansa an gane sai shigo ma da shi to da ka gano karatun ka gama da shi sai ka ce nan goma ba shi Isra'iliyun ne wai bani Isra'ila sun da ya fi ka ilimi ya fi ka kimiya'u ya fi ka biology technology ya fi ka ka gan geography ya fi ka to ai su da suke cewa ma ba Allah da fa ilimin ya kai ilimin suka ce ba Allah to kai musulmi Qur'ani yana gaya maka ko ba haka ba to su gaba ɗaya ma akan haka suka tafi to sai ka ji mutum waye in yi irin wannan karatun shi ma sai ya rinka shigo da wannan karatun mu kuma tuni mun faifaye wannan abu Allah to ai mun riga an faifaye duk wanda Qur'ani bai shiryar da shi ba to wuta ce za ta shirye shi to ai Qur'ani shine kat da an ce Allah ya ce to magana ta kare an gane to kaji dalili shi sa Allah subhanahu wataala akwai abubuwan da yawa annabi alaihi salatu wassalam kwakwalwa take kasa ganewa duk girman burecen ka sai ta sunkuya gaban annabi wallahi ba kai sai gane ba to yasan aka kasa ganuwa sai a ce an gaya annabi ma abun ma da ba haka ba to me ba haka ba kaji bayin da Allah ya ce wala saufa yu'dika rabbuka fatarda wannan aya ba a nan duniya take aiki ba a ran alkiyama take a gaban Allah a gaban annabi Muhammad a gaban mala'iku a gaban annabawa a gaban al'umma ko ta tashi Allah ya ce wala saufa yu'dika ya habibi zan baka fa yau in da rinka baka fatarda sai ka ce raditu Allah ba shaka ya isa Allah ai mun afuwa a basha in ya rinka tunkuda annabi ka ku a ran alkiyama kuma Qur'ani ne ya gaya mana ba wannan ya fito ya ce mana kaza bane shi Allah ne yake gaya annabi haka kaga magana ba ta kare ba me yasa to kaga yin a ranar wani masoyin annabi ne tuta ko akai shi babu shi in kana son manzo Allah ranar ta annabi ce aikin ka mai yawa ba zai kwace ka a gun Allah ba duk mun gani a fili mun gani a nasi aiki baya biya mutum aljanna a nasi ma ba wani mutumin da aikinsa zai kai shi aljanna babu shi ana shiga aljanna da imani ba da musulunci ba ma da imani ake shiga imanin kuma ilalubo yanda annabi yake ka ji bayan da ake shiga aljanna ba musulunci ba shi yake a shiga aljanna dan da shi tsantsa za mu shiga a shiga ma ba za ka shiga ba da musulunci ake shiga haka annabi ya ce ana shiga da imani sai di Ali ce imanin kuma na san kama domin in ka je da salloli duka azumi duka haji duka zakka komai ka zo da shi sai Allah ya tona sai ga a cikin ibada ta ka ba annabi ba za da ita wannan ibada kaga ta lalace Allah ya tattara ka wa qadimna ila ma amalu min amalin fa Allah ma ba an mansura Allah ya tattara ibada na ba ibada ba to shi kake ganin shi annabi alaihi salatu wasalam Allah mu gode masa da ya mu al'ummarsa yayi shi annabin mu sallallahu alaihi wasallam haka sai mu ta godiya ga Allah wallahi alazim duk wata al'umma ta duniya sai mun riga ta shiga aljanna ta riga mu sallah ta riga mu alwala ta riga mu azumi amma Allah ce sai kun riga su shiga aljanna kuma annabin ku sai ya fara shiga aljanna sannan ma ta halatta akan annabawa wannan ba abun jin daɗi bane ka riga mutum ibada ya riga ka shiga aljanna
haka yake a rubuce a Buhari da Muslim ba wata al'umma da za ta riga wannan al'umma shiga aljanna ko mu za a fara hisabi in aka yi mana sai mu je alal ara'iki yanzuruna mun yi haka mun dauka ba dai mu dora kan daya Allah ce kuna kallon hisabun da ake wasala ummatai kuna gu daya da amma da an mukunta ba aljanna sai Allah ce to a bude musu sinima ai tace sinima da ake cewa sinima ce Allah zai bude mana gatanan muna kallon duk wani kafiri a gaban mu za a yi mai hisabi su fir'aunan na ce to ga gogormai da Musa Allah hasko fafata su da Musa da Hamana da dan Bul'amu da Karuna da Musan Samiri duk wannan a gaban mu za a yi kashe-kashen da yake duk Allah ya haska mana dan shi Allah ba a zalimi bane zai nuna ga zaluncin da wannan mutum ya yanka mace mai ciki 12,000 ya kashe jinjiri 100,050 yuzabbihuna abna'akum wa fi zalikum bala'un haka fa Allah ya ce to duk waɗannan kafiran barnar da suke wa Allah kana zaune a kashin gida kana shan ruwanka na giya ba mai sa maye ba wanda Allah ne ya tatse ma ita yace khitamuhu haka Allah ya ce yace na kofin na gwal mukai murfin sama na almiski ne haka Allah ya ce khitamuhu khatimun da muka rufe murfin miskun na almiski ne haka Allah ya ce ita kanta giyar waye matsa ma Allah ne waye zuba ma a kofin Allah ne baka san yayi ba kawai zuwa zaka taras sadda ya aljanna su ko mala'iku babu komai fitar da shi kai aljanna wannan Allah ba za ka bi shi ba ba za ka rike shi ba ba za ka girma shi ba ka hada shi da wani babu shi annaba abin da isa shi Allah ne yake hada kansa da shi annabi an wane to kai suka hada annabi da ai ba zai yi ko zai yi ba zai yi ba jiya nake gaya muku da aka zo yakin badar al-kubra a yakin badar sabon manzo Allah su 300 ne da mutum 5 akwai mutum 8 da bace sai yakin ba annabi ce Usman Ruqayya mata ka ba lafiya ku zauna ku 8 a gida ku yi jiyarta in ta rasu kan mu daga yaki in za a aikin Allah ba a sauraron kowa tana su ma fa annabi ya bata Ruqayya isa yace aikin Allah za mu Ruqayya ki hakuri in kin wafati Usman ai mata wanka ai mata sallah ko kai ta in mun da mu zo muka bata mata addu'a aikin Allah ba a jinkiri da shi haka annabi ya tafi kuma haka akai suna da suka tarar da su Usman suna wanke hannunsu akan kabarin Ruqayya yar annabi ya ce to ku zo mu je mu mata addu'a da ma ya faɗa kuma haka akai to su 8 nan sai annabi ce a rubuta su a cikin yan badar kamar da su aka yakin sai ake cewa mutum 313 to kaji sai aka cike su kawai to a yakin badar manzo Allah su 300 da mutum 5 amma kafirai su 1000 suka fita kuma da azumin Ramadan 17 ga watan Ramadan ga kishirwa ga yunwa ga rana ba makamai ba rumfuna haka sabai suka fita su ko in can kafiran rumfa ma 41 aka sa ga tukwane nan manya-manya su Abu Sufyan sun sa an dora ga giya ga mata ana goge ana garaya ana rawa su 1000 kaji karatun nan suka fita da abin hawa 800 saboda wadata a rantsi da Allah raƙumin su 700 doki 100 shi kuma manzo Allah raƙumi 70 ne doki uku kacal aka fita yakin fa dabino guda 5 ake bayarwa ka kai azumi sai a baka dabino guda 5 a ce ka hannunka sai ka haka da buta a baka ruwa ka sha idan asuba ta yi a baka dabino 5 ka sha ruwa ka dau azumi gobe ka fita yaki to ka wannan sabon Allah ya wata wala gogormai da suke yin kana ji sai ka ga to waye akai kai kana zaune ba ma wannan kake yi ba ya wa'ancan ga su kuma sun yi ne dan su kafa ma la ilaha illallah kawai zuwa kai ka same ta ba amma sai ka ji wanda suka fa amma ana nema ai musu magangan da bai kamata ba ko ba haka ake tsari ba shi Allah da ya aiko annabi ya turo mala'iku bai ce kai gadin aiki na ba ni in gadin aiki ka ba ruwa na da kai ka je kai ta kanka in je in ta kaina in wani sabo ne akwai mala'ikun da ya ce su rubuta su yasa kai ba kai yasa ba shi sa na gaya mu ko mutum ne yake zunufi kar ka koma da kale ka rinka yi da shi kaga wannan yin da shi annabi ma sai ce al-ghibatu ashaddu min az-zina da kai da mutum kwara kai zina yace dan shi mai zina zai ce Allah
na gano na yi ma barna ne ta adi ka ce kan dai nayi Allah ya mun afuwa sai Allah ce mun gafarta ma me yadda mutum ko ce Allah nayi da wani Allah sai Allah ce ba haƙi na bane ka je gun su in sun yafe ma ni na yafe ma to wani sai dai ya mutu fa da wannan zinubi wallahi da ka je gun wani ka ce nayi da kai kware ka je Allah ya kama ka to ai shi sa ba a so ai shi sa ake so kawai ba ruwanka da mutum yana abu kawai ko kai ma addu'a ka ce Allah ka shirye shi Allah ka sa idena ni kuma Allah ka jaraban da wannan abu ka huta to su abin da ya damu ƴancan kafiran irin wannan to a yakin Badar haka akai to in yanke yakin da annabi waɗannan komandojin gaba ɗaya sai ga Jibril ya zo Allah ya ce ka zaɓi ɗaya ya zama odilan annabi ya kace ce Abubakar zo ka tsaya nan da a taron shi annabi nuna kuma ka duba askaran da suke wajen fa askara mayaka a gaban annabi amma sai Abubakar tsaya mun rumfan nan annabi ina cikin Abubakar yana gadin sa in an taba annabi sai wannan odilan din ya mutu to ai shi yasa nake cewa ko laifi wannan Abubakar ya maka ba ruwanka da shi to annabi ya yarda da shi ya sa shi a gun mutuwa ana ga wata malan an taba annabi wallahi sai ya mutu to me ya maka kai kai zamani da shi ba to shi da annabi ya zamani ko ba haka ba ta kai annabi a taro ya ce wa na kai na yadda da kai zo ka tsaya a nan ka duba girman annabi ai kaga magana ta gani ga mutumin da yake da nutsuwa amma to da aka zo za a yakin annabi ya ga ko ina malam makamai ne suke ƙara ya leko iga tsantsagoran abin hawa 800 mutum 800 suna kai ga kibiya ga mashi shi kuma iga nasa guda 73 ne abin hawa kawai sai annabi ya sauko ya fito ya sallah raka'a biyu yace Allah kai mun alƙawarin wannan mutanen za mu kada su wannan mutanen za su zama ganiman mu wannan mutanen za mu damƙe su wannan mutanen za su ba mu baya Allah kai mun wannan alƙawarin kuma na ga al'ummata mu kenan iyanan duk duniya mu kaɗai ne masu yi ma ibada Allah an kashe wa'annan magana ta kare haka fa annabi ya faɗa ya fito daga rumfan nan annabi ya ce marsadul ganawi ya ce ya rasu ce ba ni dokinka ya karɓi dokinsa an gane ina karɓar dokin nasa me yayi ya hau annabi da ya hau sai ya ce yi haka da hannun sabai suna kallo ya tafi a guji akan doki ga kafirai sun yi ready kawai su tamoro suke jira ci kafirai kafirai to ai gani suke wa'annan mutum 300 da mutum 5 mutum 1000 masu manyan makamai ga akwai kosassu su na kansu kosassu an bugu da giya ya kake jin za a wannan ta'adin in ba dan Allah ya shiga magana bayaya mala'iku 5000 Allah ya turo manzon Allah yakin bada 5000 fa haka Qur'ani ya faɗa 5000 ka gani amma annabi da ya fita a guje akan dokin yayi wata zira sai haka da hannunsa zai dawo ƙasa sirdin da yake kai haba sai ba annabi lu zai faɗi sai sahabbai suka ce subhanallah kaga annabi ya danko ƙasa sai da sirdin ya dada shi ashe hannun annabi ne ba zai kai ba sai sirdin ya ce to mu je in raka kamar ya raka shi ɗaya kuma ya dawo da shi to kaji ba ya ka shahatul wujuh sai watsa ta wallahi wannan ƙasar shine Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama waye jifan ne annabi ne yi amma Allah sai ya ce ba fa kai ba ni ne nayi dan Allah wai nuna ma yana hada kansa da shi annabinsa ko ba haka ba wallahi duk kafirin da yake gun su dubuwa na ƙasa ba ta shiga idansa ba turkuna masu karin kai annabi su ce alaikum bihim ga su nan mun muku aiki ku diran musu to an watsa ma yaji ya ido wannan ƙasar barkono ta zama ta zama ka gani kuma Allah ce wa ma ramaita ai baka jifan ba iz ramaita a lokacin da kai jifan walakin la rama Allah da yi jifan kaga magana ta kare ka faɗi abu Allah ya ce ba kai bane ni ne nayi to ai mai nutsuwa ma sai ya ce to annabin nan sai yayi abu Allah ya ce shi yayi to ake yayi shi kuma da yancin sa da mutuncin sa da martabar sa wacce Allah ya bashi kaga wannan ita ce izina ai dama Allah ya ce da annabi kaza to abin da zaka haka zaka nutsu sai ka gano wata daraja a gun annabi in baka wannan bai ba aya ba to ba abin da zai maka Allah ya ce wa man yudi'ir rasula wannan ibi annabin nan fa kada da Allah ce ba shi ka banni Allah ka waye ga ma Qur'ani kai ko musulmi ne to ya zaka da ayis
to a kullum abin da muke cewa da mutum Qur'ani in yace fa kaza fa ai tadabburi aka ce a Qur'ani kakka ja aya ka shige ta tsaya me take nufi a to annabi ya yi abu Allah ya ce ba shi kuka yi wani kuka yi ya ce duk wanne ba wannan annabin ba shi ya bi ba ni Allah ya bi to wani irin biyayya za ka yi wa Allah za ka yi wa annabi kai kwakwalwarka a fahimtar ka da shi annabin kuma wata aya ce qul atiullaha war rasula fa in tawallaw fa inna allaha la yuhibbul kafirina waye ga ma Qur'ani Allah ce kai annabin nan in ba ku bi shi ba ku kafirai ne Qur'ani ya gaya ma wannan magana to anya ko zan iya faɗa kalma mara kyau akan hular manzon Allah Allah ine ma wannan ta goma shin komai nasa ya zama girma a gun Allah komai nasa a ce in baka bi shi ba ka zama kafiri ba tare da wani abu ka faɗa ba kawai wannan annabin Allah ce in ba ku bi shi ba ku kafirai ne muga ta abu wa gaya ma Qur'ani yana gunka ina gona in ba ka bane sai ka ce a wannan ayi ba a Qur'ani take ba in kuma tana Qur'ani sai ka tsaya ka ce to ya kamata da ban gano ba to yanzu na gane dama shi abin da ake so da Allah in ya gaya ma abu in kana dan rawa to tsaya ka situ Qur'ani ya gaya ma abu nutsuwa ake in baka nutsu ba yanzu sai ka zama wancan abin da Allah ya ce ma inna la yuhibbul kafirin Allah baya san kafirai to kar ka sake ka shiga cikin can in ka shiga can ka samu asara duniya da lahira inda ka ga shi Qur'ani ba ko a zuciya ka darsa musu da ka Allah kuma nan yake kallo ya alamu kha'ilatul a'yuni wa ma tukhu fis sudur Allah ya ce hayincin ku na ido da na zuciya Allah ce ina kallo ya gama da kai ko bai gama da kai ba haka Allah ya ce duk abin da zai gaya ma in zuciya ka ce anan nake kallo ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna la yahulu bainal mar'i haka Qur'ani yace ku sani fa anan ɗinku nake a zaune nan ɗinka haka Qur'ani yace Allah ina nan ɗinka kai ma to haka Qur'ani yace to ya zaka da shi ka san mu abin da yasa in Qur'ani ya fito ya gaya ma kaza to ba musu illa abin da zaka yi in ka ji maganar baka gane ba tafi gun wani malami shikenan ka ce wani ya ce wai Allah yana nan da mu ya aya take ba haka bane sai ce ja ayan mu jiyan da yace sai ka ja masa yace to haka ne to sai ka yadda ita dai aya a fili take kowa ya santa Allah ka tsare mu duk abin da zai sa mai tuntubi akan kadarin annabi Allah ka raba mu da shi a ce dai wannan annabi Allah ya tara annabawansa kaf yace kuna ji ko annaba fa 124 Allah ya ce da annaba ya ce to ba zan ba ku annabta ba sai kun yarda da shi ba zan ba ku annabta ba sai kun yi imani da shi ba zan ba ku annabta ba sai kun zama fadawansa ba zan ba ku annabta ba sai kun zama yaransa annaba fa suka ce ya rabi mun yadda yace kun yi furci mun yi sai yace to koma gode ina manzanni ku zo su Musa fa sa annabi Ibrahim sa annabi Isa sa abun suna da cikin ulul azami bin rusul manyan annaba dakaru ne kowanne wallahi mutum ɗaya Kano sai ta shiga aljanna ta hanyar sa amma Allah ya tattara sai ce ku manzanni ba zan aike ku ba sai kun yadda da wannan suka ce mun yadda ba zan ba ku mu'jiza ba sai kun yadda domin yadda ba zan yadda da ku ba sai kun zama fadawansa inda zai zo yanzu kuna annabta sai ku sauka kun zama yaransa na rantse da Allah sai ya ce kowane annabi bai sai annabta shi kadai ba amma kai kadai za mu sa kai annaba nan wani su 100 wani su 40 annabi Suleiman annaba 30,000 ne a fadarsa amma shi annaba Allah ce kai kadai za kai kadai ka ishi duniya yanda ka isa wa sama ka ishi a gona to duniya ma ka ishe ta kuma ya isa to gashi ya baza ma ko ina sai la ilaha illallah ake yi aka ga wannan ta isa annaba suka ce manzani suka ce sun yadda an gane yace in na aiko shi yanzu za ku yi furci suka ce Allah zami za ku yi furci suka ce zami yace fashadu ku shaida wa ana ma'akum mina shahidina ni ma dan shaida annabi Allah wa ya gaya ma alqur'ani gaskiya ne ku shaida Allah ce to ni ma wa ana ma'akum mina shahidina ni ma ina daga cikin ku miyo annabi shaida in kun saba ina shaida to yaya
kai wannan annabin Allah ya ce dan shaida sani kai manzon Allah ai kaga to wani girma kace so Allah ya bashi duk girman da Allah zai bashi ya bashi sallallahu alaihi wasallam to yasa kai musulmi da aka ce kai annabin ka ne rike shi girmama shi in kana da uba ma da yake ma wani gani gani zauna ka wayar da babanka in uwa ce wayar da ita idan ƴaƴanka ne wayar da su in matarka ce wayar in abokinka ne wayar da shi annabin nan in baka wayar da shi ba to ba za ka wayar da Allah ba in ko ka waye da shi ka waye to magana ta kare sai ka gane komai to kaga kullun ala ayyi halin abin da ake so da mutum ya rinka fahimtar kimar annabi da girman annabi da martaba annabi da daraja annabi wacce Allah ya bashi ba Allah ne ba da ibaya bane to Allah ne ya bashi shi yasa wajibi musulmi ya tsaya nutsu a ce da duk motsin da zaka yi wa Allah na ibada in ba annabin nan ba te ba wata ibadan ma da zaka yi wa Allah shi zai sa ta in bai ce ai ba za a yi ba na taɓa gaya muku na ce azumin ramadan muna yin 30 ko ba ɗaya a ƙur'ani ba shi ban ga inda Allah ya ce azumi 30 ba ko ba ɗaya duk ƙur'ani waye ma geji manzan Allah ne to wannan wanne ya farilla geji kai ai abun ba na wasa bane ko ba ma azumin ne kuma ai faɗa nake yanzu in ba shi ba a fito a ce da ni ba shi bane to ni a ƙur'ani na gani tun daga alif lam zuwa sadaqallahu alazim shine farkon ƙur'ani da ƙarshe ba inda Allah ce azumi ku mun 30 ko ba ɗaya da aka tambaye sai ce ga annabi ku je inda ya ce in ma ɗaya ce ai ma aje to wannan malam ya kace so ai sallah farko tsakiya ƙarshe in ba shi bate ba to wannan annabi komai zaka motsa sai Allah ce gashi nan kaga magana ta kare shi sa to mu al'umma annabi kullun dadin da muke ji wallahi da muke al'umma sai yake annabin mu shi sa muka ga mutun zai dan abin da bai kamata ba sai ce in ka bari kai ba kana da qur'ani a hannunka ka rinka ganganci tunda ai ganganci ne ko ba haka ba mutane ne fa masoya annabi suka zo ya Muhammad ya sai Allah ce ba haka ake masa ba ni ma lallaba shi nake ni ma lallashin sa nake innal lazina yunadunaka min wara'il hujurat akasarhum haka fa Allah ya ce musu yace da manzo Allah kai hakuri masu kiran ka min wara'il hijab ta bayan gida akasarhum la yaqilun Allah ce mahaukata ne kai hakuri law annahum sabaru hatta takarja da za su haƙuri haka fito lakana khairul lahum da ake musu alheri amma su kiran ka daga waje to ka dauke su mahaukata ne kaga Allah ya ga annabi wannan Qur'ani ne fa dan ya kwantar da hankali kaga shi kuma wannan ma bai dauki wannan ba amma shi agun Allah ganganci ba akai ya zaka rinka kwala ma kira kana kuma da sun yi tafiya ta fita mil 40 gun annabin suka zo dan soyayya amma Allah ya ce ku mahaukata ne dan kun zo ku kwada ma kira daga nesa to ka ji sunansa fa suka faɗa ba amma Allah ya ce a ba masu to dan Allah dan annabi kuma Qur'ani ne yake gaya ma ba dan Qur'ani ne yake faɗa ma sai a ce ai ba zai ba to Allah ne da an wa annabi sai ya ce a'a ka ku ni ma da na kirkire shi ba haka nake ma dan ku koyi da ni to wannan Allah yake girmama shi kai waye kai saboda Allah kuma ai kaga mutumin da ya ci mil 40 dan kaunaka amma sai ka sa hakuri shine Allah ce da za ku yi hakuri har ya fito zuwa gare su Allah ya ce da ya zame muku alkhairi ma kuna kwada ma kira haka aka ce ai masa ba a sa ladabi a kiran annabi ba kaga su wa'ancan akai wa bata shafe mu ba ta shafe mu kai ma dole kai man ladabi kai masa biyayya wa'ancan da Allah ya daka musu tsawa su sun ga sun fi fika fa duk da tsawacin da aka yi musu sun fika to ai sun zo sun zauna da annabi sun gaisa da shi ya nemi musu afuwa kuma Allah ya musu ƙarshen ayat wallahu ghafurur rahim ƙarshen ta Allah ce to kun zo kun gaisa da shi kun yi hannu da shi to mun gafarta muku muka afuwa amma ku daina ba a yi ma haka to dan Allah dan annabi to ya ne yanzu shi sa to kullun idan shi dan adam ya zo da wasu abubuwa sai a ce to shi annabin nan ba a yi maganganci tangaran ne a hannunka lallaba shi in ka sake yana sulla fashe to imanin ka ya fashe to ka yadda ko imanin ka ya fashe saboda haka ƴan uwa muna tarihin annabi Muhammad sai annabi Musa ya tsallako ko ba haka ba yanzu annabi Musa mun yi tarihin sa na awa 6 kawai dan sako shi ba muka yi muna ganin awa 2 zamu bashi wallahi sai yake ta tafiya to yasa muka dan ya fito kaɗan na annabi sai mu ƙara satin da duk mun yi kissan Musa ta Fir'auna duk mun yi halakar su duk mun yi gaba ɗaya to yanzu annabi Musa ya tsallake
teku ya je nan inda Allah ya ce wa'annan mutanen suka ce ya Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna haka Qur'ani ya ce Allah dai halakar da su anan su 500 wanda dai aka tsallakar da ke kogi aka tsallakar da kai kogin nan kaga mutuwa karara na rantse da Allah shekara 70 annabi dawo da isa dutsen a teku amma tun kan aure babu annabi Suleiman aka aure ta hatta haife shi annabi dawo da yau fati shi kuma aka bashi mulki aka bashi iska yana kan iska fa zai shige sai ya ga dutsen sai ya ce ifrit me wannan yace babanka ne ya jarraba dutse yau shekara 70 amma ko rabi bai ba amma da Allah ya ce da Musa da kiwon nan ina dukan ruwan tas sai ya kandare ya bushe a sakan ɗaya sai ga ƙura tana tashi yashi ya fito da Allah ya so magana ta kare duk mun yi wannan karatun a baya to kaga anan Allah ina nuna ka ji tsoronsa ka ga girmansa kuma ka kiyaye shi Allah ba a yi mawasa an gane yawan Allah kuma ce kaza to ita ka tsantsau da abin in kai wasa shi rukon Allah ba a kwacewa to gaskiya ne in yi damke ka inna baɗasha rabbika la shadid Allah ya ce ya habibi kamun ubangijinka ba kyau in ya rike bawa ba ya kwacewa to ai ko cuta ya dora ma cutar da ba za ta warke ba ko duk dangin ka in sun taru duk maganin da za a yi ba za ta ji magani ba to tana jin magani ba ta ji ai ko ba haka ba to kaga kenan me wannan girman to lallaba shi sai ka zauna lafiya an gane to kaga anan annabi Musa ya tsallakar da su bayan ya ketare an zo an zauna fada annabi Musa ta zauna sai aka ce zai shiga alƙarya bayan Misra to inda zai je wannan da ake ce dan Bul'amu dan Ba'ura baka ji ana faɗarsa wani masani ne in yi haka sai ga Allahul Mahfuz saboda kimiyya da Allah ya bashi kuma yaron Musa ne to wacce yake aure ubanta shine sarkin garin kuma kafiri ne ka ji maganan nan sai ta ce da ɗan Bul'amu to kai wannan annabin naku zai shi garin mai wa'azi babana ba zai yarda da shi ba idan ka bari ije yi wa'azi babana bai yarda ba ica kuma babana auren mu da kai sai in ce je ki zan yarda halaka to mata wasu sai halakar da namiji kaga wannan halaka kalli karatun sa ba ɗan Bul'amu ko a san tarihin sa amma ƙarshe halaka yi sai ce to haka ne annabi Musa to da na kawai sai haka kuma da na gaya muku ayar dan ba zan faɗi ai da abu na shari ba ma so a sake shi na shari ne in kawai mutum sai ka batamar da basira rantse da Allah ko karatun kansa sai ya wargaji kaga ayi musifa ne ni ma san wannan kullum ma ni addu'a nake Allah ya sa manta sai in ki manta Allah to ai babu shi in mutum ya aikata sharri Allah ya ce za mu karɓi sharrin amma za mu saka ma da shi to me amfanin sa in ka aikata alkhairi Allah ce za mu karba za mu saka ma da shi to ba ka aikata alkhairin ba ai shine fa alkhairi ko to yasa shi an zo ba ai tsaya i haka ikallin Musa i haka i ga lahul mahfuz i ga sunan da Allah yake tasarrufi da shi ce Allah ga Musa nan da mutane ka rikita su na rantse da Allah Musa ko kawai sai ya dace kaga dai kalli zance da Allah ne zance bai wa kallama Allah Musa haka Qur'ani ya faɗa amma ka san shi Allah in ka roƙe shi akan ya biya ma bukata zai biya ma amma fa ka sani wallahi sai ya kuma baka ita a gaba ko ta alkhairi ko ta shari Allah ya amsa a dan Bul'am annabi Musa yazo ya dabbaga baga a daji sai ya ga nan kamar alƙarya ce ashe daji yake nausawa sai ya ji ya tadda ruwa sai mutane a dawo da baya a nan sai da suka kwana 40 badda ma annabi ne duk mutuwa za su in an je bakin ruwa annabi Musa isa a sha ruwa balle itatuwa shi bai san me akai ba shi kawai tunanin sa yawa Allah laifi ya jarrabe shi ka san su annaba ba ruwan su da Allah ya dora musu abu sun runguma ba ruwan su to kaji fa sai da wannan kwanaki sai ga Jibril ya zo Allah ce ga dan Ba'ura nan ya maka addu'a Allah ya amsa kai me zaka ce masa yace la misasa ayi Qur'ani ce ayi Qur'ani ce sai yace tafi la misasa tafi ba shafefeniya na rantse da Allah in zai ci abinci koma dutse in ya taba ka dutse zaka zama kai da ya taba ka to sai aka jarraba da wannan bala'i ya to sai a dau sanduna to kai da ya taba ka haka ya zama annoba
to shi sa kullun abin da ake so kai na alkhairi. Annabi Musa sai fa aka taro, ke da kika sa shi ya hallakan gudunsa ta yi. To duk abin in ya taba ta dutse ta yadda ya taba ta kuma ita ta zanyo wasu aka rabu da mace in ta ce yi kaza in dai ba na alheri to ka kai. Kaga ta lallaba ta gaya masa wannan izo ya addu'ar Allah ya karba. Inda Musa ya kwana 40 sai da ya wata 2 kwana 60 ya rame ya kanjame yana wari yara da ya to sai jifa a rinka kan ka jigo mana nan. To ai gurasa za a dauka an ci lamar da ya kama sai ta koma dutse ba ta cuba. Mutum biyu taba suka zama duwatsu. To da ya to sai gudu. Allah. Ai Qur'ani ce la misasa. Allah ce to ba taɓeɓeniya. Kai ba za ka taɓa kowa abu ba zai taɓa ka ba. To bai zama musiba ba. Ba haka ya mutu. Me ya karatun ya amfani? Karatu in ba yi amfani ai bai amfani ba. Ai karatu kai aiki da shi. Duk karatun da ba aiki da shi shirme ne. To yanzu wannan ba gashi ba na rantse da Allah ya kan lauhul mahfuz Allah yake gani. Ganin ya ma amfani. Me yakon kina sanin ce an ki ma addu'a. To ba dai rabu da ke ba jeki in ba annabi. Ba zan ba annabi ba. Kun sa zan yi ina ruwana da ke. Ba dai ke mace bace ga matan nan tubarkatai. Da yawa inda motar aura in zama na da annabi na lafiya to ai gaskiya ne ai ko ba haka ba to shi yanzu gashi kowa san tarihinsa da an ce malam dan bul'amu zaka ce wanda Abdullahi yake ce masa ba sarkin wayo Abdullahi sarkin wayo amma wayan aibe ba an gane kaga dai dila in zai sha ruwa ka san inda yake sai je tsoma jelarsa a ruwa sai haukan dutse haka ba kowa sai ya zuge ran nan kada ya bude bakinsa kawai haka yadda ya tura masa sai ya rike ta yace ina waye ce babu to haka aka yi wannan mutum ba wayo ai wayan saban Allah ba wayo bane wayan bin Allah shine wayo wayan tsoron Allah shine wayo wayan rike ma'aiki shine wayo wayan rike Qur'ani shine wayo ba ma ko wayo ba Allah ka tsare mu to kaji abin da ya faru akan dan Bul'am wannan ake cewa dan Ba'ura tunda duk wata aya da aka wa Fir'auna a gabansa aka yi fa tufa na 8 aka wa Fir'auna 8 haka Qur'ani ce aka yi man ruwa na damma haka Qur'ani ce na jini kwana 8 in za a sha ruwan fa sai ya zama jini sai Fir'auna da mutanensa sai su ce to za a yi mana komai za mu sha jini ce to Allah kun ce ba shi bane shi kuma dan ya nuna muku shine to ruwan shan kuma jini zai zama sai Fir'auna ya ce to Musa ka gani na rene ka anan gida kaga tun kana jinjiri ka zo na shekarar ka 40 ka kashe min gibdi ka gudu sannan ka damun da wani Allah daban to ka je tunda Allah ka ne ka yarda da shi amma ka ce mana afuwa i janye wannan abun in yi janye mana za mu tattauna akai Allah ce Musa ba za su yarda ba sai dai tunda ka roƙa ba za mu ce a'a ba sai a janye sai su dade sai ai musu ruwan fadi'a kwadi ozo kula kana nan sai haka Qur'ani ce ayoyi guda 8 mufassala haka Qur'ani ce kowace muka sai ta kwana 8 sai mu janye kwana 8 tsakani su koma sai mu sake komowa wayin uddum uduna in kun da Allah ce za mu dawo muna nan kun nemi afuwa muku to amma fa in kun dawo za mu dawo haka aka yi musu fa wal kummala da ruwa na kwarkwata ba ta kai kurkuru ka san kurkuru abin nan na cikin ruwa haka take bayan ta kaukau haka take shiga jikin mutum ba an ta kafa mara haka sai ta zuki jininsa saboda bala'i amma Fir'auna ya ce duk wanda iya da Allah ɗine sai na yanka shi ga wannan bala'in ko fa kana ɗaki duk kunkuru kwarkwata ta cika ma ɗaki kamar kunkuru ai kaga bala'i aka zo aka janye wannan aka musu na jara da fara ruwan fari jara da ba ita ce fara ba Qur'ani ya ce muka yi musu ruwan fara irin babe din nan bula ba wannan yan kanana ma da ake ci ba wancan na azaba ne to wannan Allah ya ballo su daga turken azaba ai kaga ba za a hada su da wannan kai wayannan yan gutsi ne ai ko ba haka ba wancan na azaba ne sai ka ji fara pap ta harbe ka in ka kama ta ne ka kashe ka sai ta rike ka ta fasa ma hannu
dole ka sake ta. Fara fa wacce kamar in kai ka mutsitsike ta ma, to amma ta azaba ce kana danka ita ma ta danke ka, dole ka sake ta. To da Allah dan annabi irin waɗannan aka yi musu ruwa na ruwa zalla, aka yi musu ruwan suna ganin za su ɗebe su sha, sun damƙa sun zuba sai ya daskare, sai zama kamar darma, sai mutum ya ɗayo nan da jikin fatan bakinsa, kana kallon ruwan baka saka sha shi ba, gashi da sanyi in ka sa baki ya zama darma, zai shawo. Allah ya iya, Allah ba ya iya azaba ba. Allah shi ne wata aya ce, Allah ya ce illa hamimau wa gasaka jaza'an wifaqa. Haka Allah ya ce in wuta za ce a ba su ruwa, Allah ya ce za ku sha, ce za su yi, Allah ya ce to illa hamima, sai fa ruwan zafi wa gasaka da na mugunya. Ka san mugunya dai irin ruwan ciwon nan, a ce ya zama kamar darma, shine mugunya abu, ruwan ciwo ya haɗu da jini irin su Allah ya daba. Ya ce to ruwan zafi da mugunya za ku sha, suna ganin zafin za su iya jure masa saboda kishirwan, sai Allah ya ɗebo ana ba su, in suka dubi fuska sai ta kwalbe ta zuba, Allah ce sai kun sha, alƙawarin mu cika shi ake. To akwai wannan fa Allah iya azaba. Allah kuma ce jaza'an wifaqa, wannan sakamakon yayi daidai da irin aikin ku. Amma inda lil muttaqina, Allah ce mu tsoron mu suna cikin samun babban rabo, hada'iqa wa anaba, ga su da lambuna ga inibai, wa kawaiba ataraba, wa ka asan dihaka. Allah ce ga su da mata zura hurul aini. Shi sa in Allah ya faɗi wancan azabar sai ce to kuma ku zo ko kuma tsoro na gana ku. Wancan dama ana gargadi ga wannan wai baya tsoron Allah, kai da kake tsoron Allah to ga makomaka. Allah ce ma wannan wai ga kofuna na an ajiye ma, ga matan aljanna kyawawa saboda Allah. Ai ka ga yaya, ai ka tsaya ka ba Allah. Kuma duk wanda yi ba Allah, yanzu nan ba a duniya muke ba, Allah dunkulo ta ike bai da ita gudan garaushi. Me za ka yi a duniya? Da an gama hisabi kawai na sama zai sama ne, dama duk sama za a tafi. Nan saman da ka gani wannan ba ita ce sama ba, saman bakwai nan za a hau, a nan aljanna take. To ba dole ma ka tsaya kai tunanin ƙarshen ka ya zo baka ba Allah, in baka bi shi ba ai kaga da matsala. Kisa to in ka yadda da Allah haka ce za ta, in ma baka yadda da shi ba hakan ce dai. To kwara kai mai musulmi da aka zaɓe ka ma kai ta imani, ka rike istighfari da hailala, salatun manzon Allah, yaban manzon Allah, ka rike shi, ka zauna lafiya a rayuwarka, tafiye ma alkhairi, ko ba haka ba? To wannan kenan. Aka zo aka halakar da ɗan Bul'amu, wa'ancan duk ayoyin da aka nuna musu kala ayoyi duk ba musu ba, aka zo aka halakar da su. Na faɗa a baya su 1,500,000. Allah ce baya son gawa kowa sai mutum ɗaya tak, shine Fir'auna. Shi kadai baka to har yanzu gawarsa tana Egypt, tana Misra, har yanzu tana nan ana ta sa mata, ta ma gaji da karɓar chemical ɗin, yanzu ya fara marmashewa. Wallahi marmashewa yanzu yake, sun sa chemical ɗin an rina ɗin. Ina ruwan Allah. Idan ma Allah ya kyale gawar dan a ga aya, ya ce liman kalfaka aya, dan ya zamo aya ga wanda za zo a bayanka. Ka ce kai Allah ne, to ga ka. To ai shi ne ko, in mutum zai faɗa ya faɗi na sani, shi ma wannan ikirarin da yake nan, to kuma gashi, to Allah kuma a kwance yana marmashewa. Ai kaga ta ɓaci. Me yasa kai mai tsoron Allah sai Allah sai haska ma ya ce bari ga wancan fa da na kama shi ga da ne masa, ka zauna da ni lafiya. Shi Allah kullum sai ake ce rawansa zauna da ni lafiya, in ka saɓe ni zo in gafarta maka, kai mun biyayya gwargwadon yadda za ka iya, ba za ka iya bi na duka ba. An mutum ce bai taɓa samun Allah wace ne ɗaya. To ai haka ne, ai to ai bai sai tsallake ba. Allah ina da girman da baka isa ka bi shi duka ba. Yanzu ba annaba ba ne? Annaba nan ba wanda bai saban Allah ba sai ɗaya, shi ne annabi Muhammad. Amma kowanne akwai ɗan abin da ike yi, sai dai wanda zai yi kai a gunka dan gutsili ne, sai ka je kai bacci in kai goman sa. Shi kuma in yi wannan guda ɗayan ko hankalinsa tashi zai. Ka fahimci wannan ai. Misali annabi Ibrahim babban annabi ne, sai kare gumaka suka ce kai Ibrahim kai ka aikata haka akan allolinmu, qala bal fa'alahum kabirahum,
sai ce ba ni bane babban su ne kuma shi ne to kaga wannan ba ni bane su ne to shi ke tunani ya zai da Allah kuma ya wannan ne fa dan ya wa'azi da yace fasaluhum in kadu nadiqina ku je ku tambaye su in suna magana suka koma can gunguma kan kai babban Allah waye ma haka ka fahimci wannan kaga ai ya san ba za su ba wata amsa ku alloli waye muku wannan shiru babban ne muku shiru kai babban suwa suka fasa ka shiru suka dagun Ibrahim ba sa magana yace uffil lakum ba Qur'ani bane uffil lakum kai can ku ya kuke bauta abinda ba zai muku amfani ba to kaga yayi dan yayi wa'azi amma fa gun Allah fa saboyi ya ce ba shi bane kuma shine dan kwarjinin mutanen ka gani annabi Adam fa kula min hara gadan haythu shi'tuma wala taqraba fa takuna min az-zalimin yaci me yasa ka ce ai mun afuwa Allah ce to fita ka gani ihbidu misra sauka a ƙasa sai ka fita to kaga anan kaga shi yanzu mu ba a shan giya Allah ya ce a sha to ba ka sha giya to shi wancan annan ba ta kai giya ba fa kawai dan ice ne aka ce wannan kaka ci komai ka ce dan gutsara ya ci Allah ya ce me yasa ka ci yace rabbana zalamna anfusina wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin duk da wannan fa amma yaya wallahi dai sauka inda Allah ya ce ai saukar da za kai kawai inda nace karkaci kaci to sauka ƙasa ya rinka subhanallahi walhamdulillah ya arhama ya rabbi sai da Allah ya kimsa mu fasaha ya zo kafa al'arshi ya ce ya rabbi bi haqqi muhammad sai Allah ya ce jibril tsaya kaga dai ya kiran Allah ya rabu da shi amma da ya ce ya rabbi bi haqqi muhammad rasulullahi sai Allah ya ce jibril tsaya da adam ya ka faɗi wannan ban fudda surarsa ka gan shi ba sai ce ya rabbi na shiga aljanna duk wata katanga ta aljanna sunansa na gani duk wani kofin aljanna sunansa na gani duk wani dan icen aljanna sunansa na gani dakunan aljanna sunansa na gani ya rabbi na san me wannan sunan abunka wani ne yace gaskiya ne Adam na rantse da zati na ba dan shi ba da ban halice ka ba kaji ban da Allah ga ya Adam me kake so saboda shi ce Allah ina so ai mu afuwa Allah ya ce na rantse da zati na da zaka nemi afuwa ta tun daga kanka har zuri'ar da zan zuba ma ka haife su gaba ɗaya a duniya har zuwa na ƙarshe duk zan gafarta musu sai ce Allah ni dai ka gafarta mu in sun zo duwan ne ya same ka shi ma to zullewa shi ai shi kwara da ya kai Izame, ni dai a yi mun abuwa su ma an sun zo mutum ya saɓe kan ya gane ya zama to wajenka. Ba shi kenan ba? To kaji fa, to wannan annaba Adam ne, ya fake da annaba aka karɓe shi. To kayya ba za ka fake da annaba ba. Wancan ba annabi ne ba, annabin kun fa ya kone. Inna matsala Isa inda Allahi kalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu amma duk da haka kaga ba abin da ya faru akwai annabi Suleiman kai ba lokaci kace ko lokaci ya cika to saboda haka yan uwa in mun tashi sai mu karanto wafatin annabi Musa shi annabi Musa duk duniya ba wanda ya san kabarinsa amma akwai yanda wafatin nasa yake faruwa to shi zami ai ba zan faɗa yanzu ba sai an zo yin sa kaga da mun yi wannan sai mu hawo na mi'raji dan muka yi na mi'raji in muka je sama ta bakwai sai mu tsaya sai mu ɗauko annabi Isa mu bashi awa 5 shi ma to an ba haka ba su ba za su yi gaba annaba kaga dai muka yi mi'rajin nan zuwa sama ta bakwai ko mu je hijaban nan ko sai mu ba ta awa 4 awa 4 a iya nan sai mu tsaya sai mu ɗauko na annabi Isa tunda can kaga tafiya hakan sallah ka san ko ai tafiya ce doguwa yawwa Isa Allah ya samu dace Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi din rintsi din rikici duk ta barewa Allah ka bar mu da annabi ai abin da yasa in ka bar mu da annabi ba rintsin ba tabarbare ba rikicin komai ya mana daidai Allah ka bar mu da annabi ƙara mana ƙaunar manzo Allah mai salati ga annabi
La ƙara lafiya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. La ƙara lafiya. Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.